Amarya, ga kazar amarcinki. Wannan ba kazar amarci ba ce, kazar Hausa ce. Ke aka ɗaura mu a wuri, amma ni ce zan ci. Ai da kun ƙara minti ɗaya tak yadda na yanke hukunci zan tafi, wallahi da sai ku zo ba ku same ni ba. Hakika yau rana ce ta farin ciki a wajen ku, sai dai ni kuma ta kasance akasin haka. Idan ka zamo mutum mai adalci, yana da kyau ka fara biyan haƙƙin uwar gida kafin na amarya. Saboda ba na son kowa ya yi farin ciki. Kamar yadda na kasance cikin baƙin ciki a wannan daren, haka nake so kowa ya kasance. Kazar Hausa, gaban ki tsaba. Kazar Hausa.